tambaya ta farko wani na tambaya ne akan riya, yaya mutum zai iya kaucewa riya. Abinda ake nufi riya shine mutum ya aikata wani aiki na neman lahira, na neman lada, da manufar samun wani matsayi a duniya, yabo ko wani abu daban. Dukkan mutumin da ya aikata aiki na ibada don mutane su yabe shi, to wannan shine ake cewa ya yi riya, kuma riya tana rushe aikin mutum. Tunda kishiyar riya shine ikhlasi, cikakken ikhlasi, domin ita riya bangare ne daga cikin bangalorin shirka. Kuma Allah madaukakin sarki ya turo manzon Allah ya saukar masa da wahayi domin ya tsantsanta ibada gare shi. Tanzilul kitabi min Allahil azizul hakim, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ddin ala lillahi ddinul khalis. Wato ana yin ibada ne don Allah kadai. Don haka yadda mutum zai yi kauce wa riya, tuna cewa wanda kake neman yabansa din, yaban shi ba zai kare ka da wani abu ba idan ya yi maka, ba kuma zai iya cutar da kai ko ya rage maka wani abu ba in bai yi ba. To idan mutum ya tuna wannan, ya kuma tuna girman lada na Ubangiji ga mutumin da ya aiki dominsa, to wannan zai taimaka masa. Sannan kuma karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gwagwarmayarsa, da karanta tarihin sahabbansa, jakadunsa, halifofinsa, wannan ma yana ƙara sa mutum ya rinka jin ikhlasi na shiga cikin zuciyarsa, ta yadda dukkan ayyukansa da maganganunsa zai yi ƙoƙari ya ga cewa Allah kaɗai yake neman yarda. Yace wani lokaci mutum zai ji kamar ya yi rihi amma kuma ba ya da tabbas na ya yi ɗin. To wannan na nufin dole sai mutum ya sake alwala, in kuma sallah yake dole mutum zai fita daga sallah don ya je ya sako alwala. Manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, shaytan yakan zo wani lokaci ya busawa mutum duburarsa, sai ya ji kamar iska ya fito daga cikin duburarsa. To a irin wannan yanayi manzon Allah ya ce ba za ka gaskata shaytan ba, ko ba za ka gaskata wannan abin da ka ji mai kamar da iska ba, har sai in ɗaya daga cikin biyu ta faru. Ko dai ya kasance ka ji wari, to ka tabbatar kenan rihi kai, ko kuma ya kasance ka ji ƙara, ba wai iskan ne kadai ya fito ba, ya fito tare da ƙara, amma matukar iska ne kadai wanda baka da tabbas ta fuskar jin wari ko ta fuskar jin ƙara, to baka ɗaukar cewa alwalanka ta lalace, don haka za ka ci gaba da riƙe alwalanka kai sallar da ita a kanka. Wannan ita ce ka'ida da ta fi ƙarfi, domin akwai ka'ida ta malamai ta fi cewa al-yaqinu la yazulu bi-shakk ko la yuzalu bi-shakk, wato yaqini bayan da za a yi ka kawar da shi ta hanyar shakka sai in ka samu yaqini dan uwansa. Wato bisa ga wannan, idan mutum ya yi alwala yana da tabbas din ya yi alwala, sai kuma shakka ta zo ta same shi cewa shin alwalarsa ta karye ko ba ta karye ba. Abin da yake da shi na farko na tabbas din na yi alwala shi ne yake da ƙarfi sama da shakka da ya yi cewa ta karye ko ba ta karye ba, zai ɗauka tana nan lafiya lau ba ta karye ba. Wato kaga wannan ya fi karo da abinda muka saba karantawa cewa wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu, wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan. Domin su wutan ka'ida sun gina ta ne wata ka'ida daban, cewa alwala kana yin ta ne domin kai sallah. Sallah wani abu ne da aka rataya shi da wuyanka, wanda lallai ana bukatan ka yi. Yayin da kai sallah da alwala wadda kake da shakka a cikinka, to wannan shakkar da ke cikin alwalan za ta natsu zuwa ga shakka a cikin sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba, gini akan cewa alwala ta yi ko ba ta yi ba. To tunda sallah tana nan a rataye a cikin zimmarka, to babu yanda za a yi ka saukewa kanka wannan nauyin ta hanyar shakka, sai ta hanyar yaqini. Wato az-zimmatu la tabra'u illa bi yaqini. To amma gaskiya wannan ka'idar da malamai suka gina ta kai tana wahalar da su, don ba ta iya shigar da ita kan kowane babu. Don haka dai wannan ita ce asalin ka'ida da ya kamata mu koma kanta, shine al-yaqinu la yazulu bi shakk, bima'ana ma tabbata bi yaqinin la yazulu illa bi yaqinin mithlihi. Duk abin da ya tabbata ta fuskar yaqini, to ba a iya ture shi ta hanyar shakka sai ta hanyar yaqini dan uwansa. Ina da tabbas din nayi alwala, to lallai in samu tabbas din alwala ta walwale. Amma ina da tabbas din nayi alwala, sai shakka ta zo alwala ta walwale ko ta walwale ba, wannan shakkar ba ta iya ture tabbatuwar alwala. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai.
tambaya ta uku fadin Allah ta'ala innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard wani na neman karin bayani game da wannan ayar ayar tana cikin suratul nisa kuma ayar tana zargi ne game da sahabbai waɗanda suka yi imani suna da ikon za su yi hijira su tafi wajen annabi amma sai suka ƙi tafiya annabi ya riga ya yi hijira ya je Madina zai assasa daular ta musulunci yana buƙatar ya samu mataimaka ana buƙatar a samu zaratan samari zaratan musulmai waɗanda za su taimaka domin daular musulunci din ta yi ƙarfi to wannan sai ya zama dole ga dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada a ko ina yake a duniya inda yana da iko to ya zama wajibi ya yi hijira ya zo wajen annabi a Madina to waɗanda suka zauna saboda kwaɗayin kar su bar gidajensu kar su bar sana'o'insu kar su bar danginsu da ƴan uwansu sai aya ta yi zargi a kansu matuƙar sun zauna ne suna da kwaɗayin zama a garuruwansu ba sa son su je su tallafa wa annabi to in har suka mutu a wannan hali to sun mutu cikin wani hali mawuyacin hali shi yasa Allah ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim lalle waɗanda mala'iku za su karɓi rayukansu suna masu zaluntar kawunan wato sun zalunci kawunansu ta hanyar ƙin yin hijira qalu fima kuntum mala'iku za su tambaye su a wani hali ko kasance me ya hana ku ku fita ku je ku tafi tare da annabi ku taya shi assasa daular musulunci qalu sai su ce kunna mustada'ifina fil ard mun kasance masu rauni ne mu a bankasa abin nufi ba mu da ƙarfin bayyanar da musulunci a inda muke sannan kuma ba mu da ƙarfin halin mu je mu ba annabi mu tafi tare da shi shine kunna mustada'ifina fil ard waɗansu malaman tafsiri suka ce tambayar da za a yi musu fima kuntum za a yi musu tambaya ne kan cewa menene abin da ya hana ku aiwatar da dokokin Allah a garinku tsayar da shari'ar musulunci a garinku yin aiki da ayoyin alqur'ani menene ya hana ku wannan qalu kunna mustad'afina fil ard muna da rauni ne a garin mu kaɗan ne musulmai kafirai sun fi mu yawa don haka bayan za a yi su ba mu damar mu aiwatar da dokar Allah a bankasa sai a ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha kasar Allah ba ta da lewatai da za ku iya hijira ku je inda za ku iya amfani da dokokin Allah din in nan inda kuke an hana ku fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira irin waɗannan makomarsu ita ce wutar jahannama ko makoma ta zo mummuna kenan sai Allah ya so gace ya ce illal mustada'ifina min ar-rijali wan nisa'i والولدان الذين والولدان لا يستطيعون هيلة ولا يهتدون سبيلا ما دا سي masu rauni daga cikin maza da mata da yara kanana wadanda la yastati'una hilatan ba su da wata dabara ta yadda za su fita daga cikin garin su su je su riski annabi a Madina ko su bar garin su na kafirci su je garin imani ba su da wannan karfi ba su da wannan damar amma saboda tsufa amma saboda yarinta amma saboda kasancewar ta mace ce to irin wadannan sai Allah ya yi musu afwa yace fa ulaika asa Allahu an yafu anhum kana Allahu afuwan ghafura irin waɗannan ubangiji ta Allah ya yi musu rangwame duk da basu yi hijira ba a takaice wannan shine abin da ayar take nunawa ban sani ba kila mai wannan tambayar ya kawo ta ne dan ya kafa hujja da waɗanda suka yi hijira wanda muke magana sa a kwanaki to idan ya kawo ne dan waɗannan idan suka yi hijira daga nan yanzu su je ina kenan dan da sahabbai sun yi hijira daga Makka daidai lokacin Makka kafirai suka fi yawa duk mutum goma na Makka a wannan lokacin to zaka samu cewa tara kafirai ne ɗaya ne musulmi Madina kuma annabin ne da kansa yake da rai a wajen saboda haka akwai buƙatar kowa ya taso daga inda yake je inda annabin yake to ku yanzu idan kuka yi hijira daga nan to sai ku je ina idan kun yi hijira kun bar Maiduguri ko kun bar Kano ko kun bar Sokoto ko kun bar Zamfara ko kun bar duk inda kuka bari to sai ku je ina kuma sai ku tafi Enugu ko a kawai bam ko delta ko bayelsa ko kuma jihar Ekiti za ku ba wanda ya san inda za ku inda a ce za ku samu daman yin hijira inda ake aiki da shari'ar musulunci ɗari bisa ɗari to ya zama wajibi kowa ya hijira ta cikin gudun to amma yanzu duniya an mamaye ta da waɗansu ƙa'idoji na zalunci a matsayinka na musulmi yanzu ko ƙasar Saudiya ba ka da ikon da za ka je ka zauna shiga ƙasar ma sai kana da visa in biza ka ta kare kuma dole ka fito in ba haka ba a kama ka cikin yan kamiya dawo da kai garin
can ne dai daula ta musulunci, haka kuma dukkan kowace daula da zaka shiga a duniyar nan yau sai in kana da visa. Ba wata daula da zaka shiga ba tare da kana da visa ba. Ko da Afghanistan zaka shiga sai kana da visa, domin jirgi ba zai je sauka da kai a Kabul ba, sai dai sauka da kai a Islamabad a Pakistan, sai kana da visa shiga Pakistan. Sannan kuma shikenan ka yarda sai ka bi hanya ta abin nan ka shiga cikin Afghanistan in kana son ka shiga. To kuma wannan musulmi ne, dukkan musulmi zaka waje ta musu visa za su tafi Afghanistan. Misali, kaga sai a rika kallon abu ta yadda zai yiwu ba ta yadda ba zai yiwu ba. In an samu daular musulunci ya zama wajibi a hijira, in ba a samu daular musulunci ba wannan wajibin yana nan a rataye, bai zama akan kowa da kowa ba har sai lokacin da ya zo, domin ka'ida kan dukkan wajibi da Allah ya wajabta mutum akwai ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko ya kasance ya san abin nan wajibi ne ba wai ya jahilci wajibinsa ba. Ka'ida ta biyu yana tune mantuwa ba ta zo ta jike shi ba. Ka'ida ta uku yana da istifa'a na iya aiwatar da wannan wajibin. Idan babu istifa'a to shikenan wannan wajibin ya tsaya a kansa. Sanin mu ne tsayuwa a cikin sallah wajibi ce, rukuni ne cikin rukunin sallah. To amma mara lafiyar da ba zai iya tsayuwa ba sai ya yaya, sai ya sallah a zaune, sallar ta yi ko ba ta yi ba. Amma kar ku manta tsayuwa rukuni ne cikin rukunin sallah. Amma ya faɗi a kansa saboda rashin lafiya. To dan me za ka karɓi uzurin musulmai a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin haji, ba ka karɓi uzurinsu ba cikin hijira. Dukkansu ba dokoki ne na Allah ba, ba Qur'ani ɗaya da hadisai ne duk suka yi bayanin su ba. To wannan abin da ke kawo wannan gaggawa da rashin aiki bisa ga ilimi ko lissafi, sai mutum ya bada fatawa da imaninsa ba da iliminsa ba. Imani irin nashi shi kawai ya ji ya gamsu da abu kaza haka ne sai ya yi fatawa, sai an tambaye shi ina dalili, sai mutum ya rasa. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Malam zamu tashi kan aya ta 254, me Allah madaukakin sarki ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.